batu zan saka. Shagalin ki amarya, shagalin ka ango kai ma. Ayya, Isa kina ango, Khadija ta zamto amarya ku duba. Isa kina ango, Nana Khadija ce amarya. Aiwa, sarki Allah makagin mu shine wanda yake rabon baiwa. Kada ɗaya ni dubin basirar ka Yusuf kana ne ni gagga. A cikin waka kamar littafin da ya zarce a yi misaltawa. In wake miji da matarsa tun da suna a gidansu sun girma hayya. Kai na ka dubin salatin ka kun manzan ka Rasulu ɗan baiwa. Kai sau adadin da ba kirge kana cikinsa ka sanyo ka. Ahalinsa da duk sahabbansa kan turbarsu na ƙaro tsaya. Ka haɗo ango amarya da babu irinsa a sansanin girma. Allah na gode. Kwashe aure na ƙauna akwai daɗi lamarin gada yayi. Ga amarya diyar sarauta Khadija cikin halin ki kwai sanyi. Isa kina ango sa'ilin ku yau yayi. Ku raba daidai ku ba juna, haka ne alfarma aiwa. Zafin ango Khadija baki halin mata yankaya. Ke baki kama da bora na galin ki akwai yalukunya. Ki zamo mai yin biyayya gurin yi saki na amarya. Mai sanya saka kita baba ce masa kifi ya gano koma ya. Marar zaman aure ture yan gulma, ki faɗa musu to su bar sauri. Nasara akwai fama. Yau Khadija ta kiraye tsani, ki rike dama. Angonki yana hannunki, matsayinki ya girma nana. Twaki na gare ka na juyo, wasiƙa ce na kawo. Duk mai burin ya zamjar mai tilas ya shafa ma. Duk abin da ya fara zai kare, ni na shaidawa. Rabon ka ne ko ana ki tilas sai an bar ma. Isa kowa ya fi ka gona ka fi shi da taki kai abokina. Idan wani ya ce ba ya san ka ka sa haƙuri ya marana. Ka ƙare wani tunani wani hani baiwa ne abokina. Arziki ai shi na Allah ne mai kwaɗayi tila zai shafa ma malam. Turke matar ka yafi ku kankame juna, ba ta tisha har gurin kwana. Kaji afina ka kula haƙƙinta duk rinse, zan kaji saƙona. Idan kai haka na shaida wata ran zuri'ar ka za ta girma. Rashin sa'a in shaida ma. Wannan tafiyar akwai faɗi hawa mai da dole in sanyo. Yaya gamar yake nan wali halin ta mun koyo. Mijiddan na ya ba miki tarin talakawan mukin goyo. Dan kin fi so ba ta da halin kai da shiri ta girma. Isa kina ango Nana Khadija ce amarya.